Zance zana furta abin da yake ruhi. Taho ki ji zance zana furta abin da yake ruhi. Ina zaune zuciya ta zo min da labari, dan ta yarda na zo gare ki da zance mai tsari. Soyayya ce na zo da shi a gare ki, ki bari in kari. Baby yarda zana baki kulawar soyayya. Tukwici na so ba zan yau sake da shi ba, ke ce na rika ba zan miki kishiya ba. Zo ki ban zuma in sha in ji ɗanɗananta, kina da kyau 'yan mata in kin sanya atamfata. Kin yi min dashe a zuciya ta kauna na baki, zo jani muje masoyiya ta kar da kiyo raki. Jirgin soya lula baby nake ce ke mulki, takwicin so ki yarda da ni mi auren soyayya. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Ka so duk mai sanka ni da hakan na imani, har babu ke to ba ni a duniya ne nuni. So da shakuwa amintuwa haka daidai, Jabir ne naki gafire na kauna kirkata.